a wannan baiwa Allah ta aiko takarda tana cewa assalamu alaikum, Allah ƙara maka nisan kwana. Ta ce ta yi aure amma mijinta yana shigowa da maza wato gidanta. Ta ce idan ta saka hijabi sai ya hauta da fada ya ce ai wannan ƙauyenci ne, shi baya son haka. Ya shigo da abokanansa gidanta kuma ta yi maza ta saka hijabi ta rufe jikinta, ya ce ƙauyenci ne kuma baya so. Ta ce malam wallahi abokinsa idan ya zo har taɓa ni yake a gabansa yana gani. Ta ce kawai ta yanke shawara za ta kashe wannan aure, ta bugo ne ta gaya min a ba ta shawara me ya kamata ta yi. Mutane kenan masu wahalar sha'ani. Ina ji wannan ba buƙatar sharhi da bayani cewa abinda wannan dan uwa yayi ba daidai yayi ba. Kullum duk mutumin da yake da bai da alaka da zuwa makaranta, bai sauraron malamai, bai sauraron karatu, bai sauraron wa'azi, baya zuwa inda za a tafasa shi ko a ainihin wato bararraka shi ana gyara masa imaninsa, wallahi zai zo da barnar da baka tsammani. Yanzu ne na farko tukuna, yaya za a yi mutum musulmi da yake yana da kishi ya mai da gidansa ya zama kamar tasha? Wa ya gaya maka ka rinka zuwa kana ɗebo abokananka suna shiga gidanka akai-akai? Na'am, mutum zai iya kiran abokanansa su zo gidansa su ci abinci, wannan ba laifi ba ne. In suka zo gidanka sai matarka ta shiga ɗaki, sai ta saka hijabi, in ma za ta kawo musu wani abinci, in har kana da ƙarancin kishin da kana ganin matarka ita za ta zo ta yi sabisin ɗinku, don akwai wanda zai gayyato abokanansa matarsa ita za ta yi sabis, tana rarraba abokanansa abinci, wasu suna yin haka. To in ma za ta yi haka ɗin, ba wai don na goyi bayan haka ko ina ganin haka ɗin ya dace ba, amma misalin mu je dai a haka ɗin, to ta sa hijabi ta rufe jikinta, wanda kar ta yi hakan shi ya fi. Da ka kira matarka ta zo tana raba wa abokananka abinci a gabansu, wani ba abincin yake kallo ba, ita yake gani. To gwanda kai ka tashi da kanka ka raba musu da kanka, kamar yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ya gayyato mutane da kansa yake ba su abinci. Wannan rashin kimanta iyali ne, rashin kimanta kai ne. Wannan ka zama dayus kenan, mara kishi, wanda nassoshi sun zo sun yi magana akan addayus, mara kishi ba zai shiga aljanna ba ma. Akwai hadisi akan haka, Imam Zahabi ya kawo shi a cikin Al-Kaba'ir. Yaya mutum musulmi da ya san me yake yi zai zo ya gayyato abokanansa gidansa ya hana matarsa sa hijabi? Tallanta kake yi? Kuma me kake nufi? Ai ba daidai ba ne, wannan kuskure ne wallahi. Kuma wannan irin wannan maguzanci da rayuwa ta wani gargajiyanci da rashin hankali, ya kamata mu yaƙi wannan abin, mu daina yinsa. Kuma wallahi tallahi kuna illata iyalinku, kuna illata 'ya'yanku, kuma kuna tona wa kanku asiri. Dan wallahi wata rana wani sai ya zo ya nemi matarka. Ai yanzu gashi nan ga takardar nan ban yaga ta ba, cewa ta yi wallahi, kaji wannan rantsuwar, ita ta rantsa, ta ce wallahi abokanansa har taɓa ni suke yi. Mace ta yi mun fatawa a ƙasar nan, take bugo mun waya, ban san a wani gari take ba. Ta ce mai gidanta ne ya yi tafiya ce mai nisa, ya ɗauki dukiyar da za ta kula da gidan, wai saboda ita mace ne kar ya bata da 'ya'yanta, ya ɗauki abokinsa amininsa ya bashi, ya ce ka rinka zuwa kana musu cefane, in yara ba lafiya a kai su asibiti, idan sun samu matsalar makaranta a je a biya musu, ni na tafi kaza, saboda amininsa ne ya yarda da shi. Ta ce wallahi malam, mutumin nan sai da yawa ya gari da a kofar gida yake sallama yana cewa yaya yara kuna lafiya, yaya al'amura, lafiya kalau, muna cewa lafiya kalau, yana dan aiko mana, ba sai ya fara bude kofa yana shigowa ba. To ina yara, a kawo su in gansu mana. Sai ta ce ya fake da zai rinka ganin yara, wai ya zo ya ga yara. Kaga wannan kaman kalimatu haqqin ne, kalma ce ta gaskiya, wai ai ya zo ya ga yara, ashe ba yaran yake gani ba. Da ganin yara sai fara ina uwar taku, zai fara ganin uwa.
ita ma ya ga lafiyarta saboda an bashi amana. Ta ce kawai muka suke sai muka bashi. Ta ce malam in takaice maka mai mutumin nan yanzu wallahi har zuwa yake yana nema na. Ta ce kuma na rasa yadda zan yi in gaya mai gidana saboda ya yadda da shi. Dukiyarmu in fallasa shi, kuɗinmu yana wajensa. In je in gaya mai gidana ba lalle ya iya yadda da ni ba, kuma watakila ya ce sharri aka yi, ko kuma shi ma ya ce sharri na masa, ko kuma a ce na shiga tsakaninsa da abokinsa. Ta ce wallahi malam nema na yake nema, fafur bala'i muke da shi sosai. Ta ce malam ya kai ga yanzu a takaice ne zuwa yake yi ya ce a haɗa mai abinci a falo na, yadda ka san matarsa tana haɗa masa abinci haka yake zuwa falo na an haɗa masa abinci. Na ce hotonsa za ki ɗauka, in ya zo kin haɗa masa girkin yana ɗiban girkin ya cire hular tasa, ki bidiyonsa, ki ɗauki hoton kanki, kin yi kwalliya kin yi ado, ki aika mai gidan ki ce gani da ni da abokinka, ki tura masa. To ai ba ƙarya ta yi masa ba. Wato wannan ɗaya ne daga cikin menene cin amana. Wannan fa ka yadda da shi baka nan, ba ni sunan shi, ya zo yake maka wannan abu. Na sha gaya muku a karatu dole mu gane su waye muke mu'amala da su. Mutum ya zama bai da kishin iyalinsa, bai da kishi, in ban da tsabar shirbici da sakaranci ka shigo da abokananka gidan matarka, kuma har wani ya ɗauki hannu yana taɓa matarka kuma tana sa hijabi kana cewa baka yadda ba. Har kya rubuto min takarda wai kina neman shawara wai me wai za ki zauna ko ba za ki zauna ba. Ko ya gyara ya tuba ya daina, ko ki haɗa kayan ki tafi, ki gaya masa ni musulunci na zo yi, aure na zo yi, addini na zo yi. Amma wannan maguzancin ki ce masa ban gada ba, iyayena ba su koya min ba, malamaina ba su karantar da ni ba, kuma ba zan yarda da wannan ba. Ba wani wanda zan zo abokinka ya zo yana taɓa jikina a gidanka kuma ka hana ni sa hijabi, ba zan yarda ba. Ko ka daina ka hana su zuwa ko na abu, ko kuma ki ce wallahi duk wanda ya sake dawa gidan nan zai ga tashin hankali a cikin ku. Sai ta yi barazana, ai dole ne ai ta tada kura. Ki ce musu ban yadda ba, tunda shi bai zai iya hana ku ba, ban yadda ba, a daina shiga mun gida, ku zauna can, in sun shiga ki yi musu abincin su, ki ajiye musu a falo, ki shiga ɗaki ki rufe. Wato ina gaya muku wannan labaran suna nan, daga nan sai mu kai dare, wani ma sai sun shiga abokanan sun zo sai ca wance zo mana, kina ina ke wace irin zo mana da Allah. Tana kunya ita zai zo, ta zo tana zagaya tana da rubutu, me zaka nuna, me matar taka, me take da shi, saboda baka da kishi. Ba daidai bane, ba daidai bane, ba daidai bane, kuskure ne. Kuma ina tabbatar maka in dai baka daina wannan ba, ajalin auren ka ya zo. Dan matar kirki ba za ta zauna da kai ba. Wa zai yadda a wannan zamani ya tura yarsa abokanan mijinsa su zo suna taba masa ya? To ba mamaki kuma shi ma yana zuwa gidan abokanan yana musu. Ba mamaki. To karki yadda a mai da ke zakaran gwajin dafi. A yanzu ban ce ki kashe aure ba, a yanzu kai tsaye a yi masa nasiha, a masa wa'azi ya daina. In ko bai daina ba, halal ne, halal ne, halal ne, ki murkushe auren, ki yi jana'izarsa, kuma Allah zai baki wanda ya fi shi insha Allah. Hadisin annabi ya tabbata, man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu mimma huwa khairun minhu. Duk wanda ya bar abu dan Allah, Allah sai ya canja mai da abin da ya fi shi alkhairi. Wannan labarin bai daɗi ba, muninsa ya isa. Muna fatan Allah sa mu gyara. Kuma ku kuma samari matasa ku rinka nutsuwa, kuna jin abin da yake faruwa. Kar wani ya zo yana ganin dan birni ne amma ba gidaje ne, ba kauye ne, kai baka sani ba, kana ta kauyenci, kana hauka baka sani ba. Ya zaka ɗebi mutane kana kai su gidanka cikin iyalinka suturarka, iyalinka tsiraicinka. Matan nan rufe su ake yi, lullube su ake yi, saboda darajarsu da kimansu da matsayinsu. Al'aurar ka ce matarka, amma ka je wai ka hana matarka sa hijabi, abokanan ka zo suna gani kuma har suna taɓa ta. Nan gaba kawai sai shimfiɗa ma kenan za a yi, shirme kenan.